Yau lamarinmu akan ainihin jajirtacce, wato wanda ya sa lamarin talaka a gabansa, shi za mu tattauna a wannan lokaci. Duk abin da Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi da yawancin mutane suna cewa don ainihin siyasarsa yake gyarawa. To ko dai siyasarsa yake gyarawa, mutum ne na gari da wanda yake jibintar lamarin talakawa, da abin da kaga talaka ya jibinta sai ka ji shi tsumu-tsumu a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, barkanmu da wannan lokaci. Sannanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa, ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ka cikin ƙanƙanin lokaci. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya sha gwagwarmaya a rayuwa game da harkar siyasa, wadda sai da ta kai ta kawo baya iya bayyana kansa a cikin al'umma. Da ke shi Allah maji roƙon bawa ne, kuma kai kuskure ka tabbatar da kayi kuskuren, ka nemi yafiya, Allah zai yafe ma. Haka Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi gwagwarmayarsa a 99 da ya karɓi ainihin ragamar jihar Kano, wadda mutane suka ringa Allah wadai da ainihin wannan mulki. Amma a ƙarshe, shekarau ne, ma'ana Malam Ibrahim Shekarau ya karɓi ragamar, ya yi shekara 8. Ƙarshe Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce hannun karɓa hannun bayarwa, wanda ya jibinci lamarin a lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya ba shi ragamar jihar Kano. Daga wannan lokacin ya canja salon siyasarsa, domin ya gani cewa idan ba kai ba, ba za a yi ma ba. Duk wanda a wannan lokacin ne ya ce duk wanda yake neman kuɗi ya tafi kasuwa, wanda yake neman aiki ya jira gwamnati sai ta buƙaci aiki sannan ya ainihin kai takardunsa domin tabbacin a tantance shi domin ya aiki. A wannan lokaci ne Rabi'u Musa Kwankwaso ya jibinci lamarin talakawa, duk abin da talaka yake buƙata. Rabi'u Musa Kwankwaso yakan ƙoƙari ya cusa kansa domin ya tabbatar talaka ya samu wannan abin. A lokacinsa da ya yi ainihin abinci na makaranta, wanda shi ne ya asasa wannan abu. Wato a lokacin nasa ya taka rawar gani gurin ganin cewar ɗan talaka ya yi ilimi na kecere ne, wanda haka a lokacinsa ya ɗibi ɗalibai har ya tura ƙasashen waje domin su ƙaro karatu. Hakan dai maƙiya dai yana ƙara shigowa domin ɓata masa gari, har ta kai ta kawo ya sauka daga kan kujerar mulki. Mutanen da aka tura don ƙoƙarin ci gaba da karatunsu ƙara bunƙasa jihar Kano, amma da Abdullahi Umar Ganduje ya hau, wato ya ce ko oho shi bai ma san wannan ba. A wancan lokaci an ga cewar yana ta sissinƙe daloli a aljihu, ba don komai ba, don ana ba shi wasu abubuwa da suka kamata. Abdullahi Umar Ganduje an san shi ƙwararre ne dai shi a harkar siyasa, amma ba ƙwararre ne shi ba a kan harkar taimaka talaka, don baya daga cikin mutanen da za a ce suna taimakon talaka. A hakan dai Rabi'u Musa Kwankwaso aka barranta shi da Rabi'u Musa Kwankwaso, 'yan kanzagi suka zo suka shiga, suka yi ruwa suka yi tsaki, suka barranta shi, sai da ta kai ta kawo Ganduje ya zama mujiya a jihar Kano, wadda duk inda zai je sai ya ga kamar ma ba a jihar Kano yake ba, wadda da a lokacin da yake mulki mutane na kusanto shi kuma suna jansa a jiki domin cewar yana kan garagan mulki. Hakan dai aka yi ta faɗi tashi har Abba Kabir ya zo zai karɓi kujera, aka yi ta faɗi tashi domin ganin cewa an kare rikici a jihar Kano. Amma da yake Allah maji roƙon bawa ne, talaka yana addu'a kuma Allah yana amsa. Haka dai aka yi ta gumurzu ganin cewar an tankwara ainihin wannan zaɓen. Wato da yake Allah ya rubuta Abba Kabir Yusuf sai ya karɓi ragamar jihar Kano, ga shi yau a kai. Hakan ma sai mutane kawo tsegumi suke domin a barranta shi tsakanin da mai gidansa, wato injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma har gobe ya ƙi gaba ya ƙi baya, ya ce yana nan tare da shi kuma duk abin da ya ce shi zai yi. Hakan dai bai wa 'yan adawa daɗi ba, domin har yanzu yana bin abin da ya ce, duk abin da zai jagoranci lamarin talakawa za a gan shi ma a ciki, domin yana so shi ma ya wuce na silabin. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa,
ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ka cikin ƙanƙanin lokaci.